al'umma ku zo yau ga wata cibiya in muka bi ta tuba mu babu shan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ɗan uwa maza da mata mutanen duniya mai albarka muna muku fatan alkhairi kamar yadda kuka sani ne Mubarak MSN TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokin ku na rayuwa wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗe albarka ko mazan da ya kamata ku aura ko sana'o'i da kwas na karatu da kuma sunan da ya kamata ku sa ma jariranku ranar da aka haife su don samun buɗe albarka da kuma nasibin rayuwa, saboda kamar yadda muka ga suna akwai sunannakin da in an sa ma yaro yakan zama mai ɗaukaka a rayuwa, to dukka kowace rana akwai nata. Sannan kuma muna ƙara sanar da ku shi wannan taimako da muke badawa muna ba wa musulmi, muna ba kirista, muna ba farin fata da baƙin fata, duk kowane ne kai, kowane kalan yare ne kai, ko a wace ƙasa kake insha Allah za mu iya baka. Sannan kuma muna sake tunatar da al'umma wanda san sun ba mu haƙƙinsu, ma'ana sun ba mu kuɗinsu, sun ba mu dukiyarsu da niyyar mu musu aiki ko bincike ba mu sami musu ba sakamakon layi bai zo kansu ba da kuma yanayin jama'a ko kuma mantuwa, da Allah su kira su mana tuni saboda muna mantawa da mutane, saboda yanayin mutane da yawa ba ma sanin adadin mutanen da suke kawo matsaloli, to ba zai yiwu a ce dukkan mun cika ma kowa alƙawari ba kuma wasu ba su san cewa ana tuni ba, wani daga yayi magana ba a mai reply ba, ba a maida mai ba, ya yi vocal ba a maida mai ba, to sai kuma ka ga ya yi fushi, da Allah muna ba da haƙuri. Kamar yadda kuka sani a baya mun yi bayani akan masu burjin himlu maza, saurara ka ƙaru, mun yi na maza, to yau za mu tashi akan masu burjin himlu mata. Yau za mu bayani akan masu burjin himlu mata na bidiyon mu na saurara ka ƙaru, insha Allah yau za mu fara da mata. To kamar yadda aka sani za mu kawo tun daga hanyoyin arzikinta da sana'o'inta da kuma garurukan arzikinta da ƙasashe da komai nata na ɗaukakanta, insha Allahu za mu kawo yau ɗin nan, da yaddan Allah za mu kawo na su wannan mai burji mai albarka, masu burjin himlu kenan, insha Allahu za mu kawo yanzu. Sannan kuma ita mai wannan burji, ita himlu mace, wato nari ce mai duhu, wato ita wuta ce amma kuma irin baƙin wuta ɗin nan, baƙin wuta mai duhu. Mace ce mai wato tana da surkin ja da fari, akwai mai surkin ja a cikinsu, akwai kuma fara, duk za mu kawo wannan fuskokin guda uku ne. To tana son lambu, ma'ana tana son irin yadda ake noman kayan marmari, sannan kuma da wajen motsa jiki, irin yadda ake wasan motsa jiki da sauransu duk tana son wajen, da kuma wajen da ake wasanni. Sannan kuma mace ce da take son wasanni da kuma raha, mace ce tana son ta ga ana wasanni a waje kuma tana son ta ga ana raha. Tana da kyan harshe, tana da kyan harshe, shi yasa maza da mata suke son ta. Tana da kyan harshe, irin ma'ana kyan harshe, tana da ta iya magana, Allah ya hore mata iya lafazi. To kuma mutane kun ga ai daman Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an halicci zukatan mutane a bisa son wanda yake kyautata mata ko kuma a bisa ƙin wanda yake munana mata. To ita saboda kyautatawanta da jama'a da iya lafazi mai daɗi,
ga baƙi, ga kowa da mutanen gida da nesa. Shi yasa jama'a kowa ke santa, maza da mata. Tana da mai da hankali a cikin abin da ta sa a gaba. Ita duk abin da ta sa a gaba za ga ta mai da hankali a kansa, kuma akan buƙatunta da duk abin da ta sa a gaba ba ta yin sa da wasa. To takan ba da kuɗaɗe masu yawa saboda inganta buƙatarta. Ita akan ta inganta buƙatarta ko sabgarta ko gyaran jikinta ko muhallinta, wato tana ba da kuɗaɗe masu yawa. To sannan kuma ana haihuwarta, mafi yawancin masu wannan burji, masu wannan ɗabi'a na Hindu, ana haifan su lokaci mai kyau, a sa'idin lokaci ake haifan su. Sannan kuma yawancin su sukan zama mutane masu usuli. Idan kan bibiyar jinin su zaka ga sun taso daga usuli, tsatso mai kyau. Wato tana aikata mu'amala mai kyau, wato ga kowa, makusanta da na nesa. Wato tana tausayawa na ƙasa da ita. Mace ce wacce idan tana da dukiya tana da kyautata wa mutane. Duk da dai an ce wai gashi wai mafi yawanci ɗabi'an masu burjin Hindu ƙanƙamo da son kai, to amma kuma ita Hindun ma ce Allah yakan, mafi yawanci Allah yakan mata wannan ɗabi'a ta kyauta. Mafi yawancinsu, duk da akwai masu ɗan rowa ɗin. Sannan kuma tana tausayawa na ƙasa da ita. Mafi yawancinsu wato suna da tsaftar jiki da tsaftar muhalli. Za ka samu mata ne masu ado. Duk mutum mai son ya auri mace mai tsafta da ya samu tsaf inda yake bukata, in ka san kana kai tsaunin layi ne mai son tsafta, to lallai ka auri mai wannan burji, in dai an samu musharaka da awon jalabi. Suna da murmushi mai kyau, wanda Allah hore musu kyan sura ne. In suka murmushi za ga murmushin nasu yana matuƙar burge mutane. Wato sun iya gyaran gashi. Allah hore musu kyan gashi da kuma gyara gashi. Idan kuma za su yi sana'in gyaran gashin ma za su samu kuɗi. Sannan kuma abu ne mawuyaci masu wannan burji ka gansu suna munafurci. Mafi yawancinsu ba sa munafurci. Wato suna da kula da miji da kuma 'ya'ya. Za ka samu mafi yawancin suna yawan kula da 'ya'yansu da kuma mijinsu. Suna da tsoron Allah sosai da kuma tsarkin zuciya. Wato suna da son kaɗaita waje ɗaya. To sannan kuma gurin da babu, suna irin kamar su kaɗaita wajen da babu hayaniya. Suna son kaɗaita nan. Lallai kan ba su son hayaniya sosai. Sannan kuma mafi yawancinsu ba su cika mantuwa ba. Kuma su masu wannan burji a Hindu mata sun kasu kaso uku, haka mazansu su ma. To fuska ta farko, ma'ana wajahi ta farko, a karatunta mun nema karatunta ba mu gani ba. Sai dai ku yi haƙuri masu fuska na farko ba mu ga karatunku ba. To sai dai mu ɗora daga fuska na biyu. To wacce take wajahi na biyu, fuska ta biyu, mace ce wacce take kan kaukabin Shamsu. Mace ce fara mai haske, ko za ka ganta kalan rawaya. Wato tana da ƙarancin wato makusanta da 'ya'ya. Ita mafi yawanci ba ta da yawan makusanta, yawan 'yan uwa da 'ya'ya haka. Akwai alama akan gaɓoɓinta da kuma ƙasan tafin wato kafaɗarta. Ta ƙware akan wato hukunci da jagoranci. Ita wannan da za a ba ta wani shugabanci ko wani jagoranci ko wani alƙalanci, ita ta ƙware wajen wannan. In dai za a yi wani hukunci ko wani jagoranci akan wani al'amari, ita Allah ba ta ƙwarewa a nan. Wato tana da zafin rai sosai, kuma ma'abociya wato soyuwa ce gun mata 'yan uwanta. Allah ya hore mata farin jinin mata. Wato tana da wato arziki sosai. Mace ce ne arziki.
tana da jiji da kai saboda wannan ɗaukaka da girma da Allah ba ta, za ga tana da jiji da kai, wato da zafin rai, tana da gaggawa akan al'amuran rayuwarta, duk abin da ta sa a gaba kawai tana da gaggawa daga ta gama shi. To wacce take wajahi na uku, ma'ana fuska ta uku kenan, mace ce wacce take kan kaukabin zaharata, mace ce fara wankan darza ko wankan tarwada, a duk wanda ya ganta za ta burge shi. Allah ya hore mata kyan sura, akwai alama a kirjinta, wato tana son wasa da dariya sosai, ma'abociyar kwalliya ce, tana samun karbuwa wato a aure idan ta kai aure. Mai yiwuwa wannan tsafta ne da mun faɗa a baya, da kuma iya kalamanta, kaga dole ta samu inda take so wajen miji. Mafi yawan 'ya'yanta mata ne, za ta sha hasara sosai, tana son jin tsegumi. Ita ce fuska ta uku kenan. Ita kuma Allah ya hore mata, in kana so yanzu ta gyara zama ka ji ana abin nan, ana jin daɗin zuwanka, to lallai ka zo mata da tsegumi. Allah ya kyauta. Sannan kuma a garurukan da ya kamata ta je kuɗi ko ta zauna a Najeriya don samun buɗe da ɗaukaka, ko ta haɗa hudun kasuwanci da garin don samun buɗe da ɗaukaka, su ne irin su Abuja, irin su Maiduguri, irin su Taraba, irin su Anambra, Ekiti, Yobe. Sannan kuma ƙasashen da ya kamata ta je neman kuɗi ko ta zauna ko ta haɗa alaƙar neman kuɗi da su don samun buɗe da ɗaukaka, su ne Palestine da Iraq da Babil da Rusiya da Rasha. Insha Allah in ta haɗa alaƙar neman kuɗi ko ta je neman kuɗi, za ta samu buɗe da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma mazajen da ya kamata ta aura don samun buɗe da ɗaukaka, su ne irin su Aminu, Abubakar, Abdullahi, Abdulahad, Abdulsamad, da duk suran da ya fara da A, ma'ana A kenan, amma auren ya kasance nan ba 2 ko 5 ko 7 a musharaka, kuma a samu awon jarabi mai kyau. Kuma mai wannan burji muna kiranta da Aries a turance, idan mun shiga astrology muna kiranta da Aries. Sannan kuma za mu je tufafin da ya kamata ta dinga sawa don samun buɗe da ɗaukaka, ko ta dinga sirkawa. Kamar misali, za ta iya sirkawa ya zama na jaka, ito su ne irin jan kaya. Za kuma ta iya sirkawa ta sai jan takalmi ko jan jaka ko jan waya ko jan mota ko fentin gidaja, ya zama da dai al'amurkan da tana yawan mu'amala da jan abu, ko ta dinga sirkawa. Sannan kuma za mu je ɓangaren course ɗinta na karatu da kuma sana'a wanda ya kamata ta yi don samun buɗe da ɗaukaka. Ɓangaren course na karatu wanda ya kamata ta dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka su ne akwai za mu fara da sana'a tukunna. Sana'o'in da ya kamata ta dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka su ne akwai sana'ar kayan wuta, sana'ar fanka, sana'ar firiji, sana'ar wato microphone irin su MP, TV, irin su kananzir, fetur, itace, gwangon, gas kuka, gawayi, ƙarfe da kuma ƙofofi, da sana'ar ki irin kiyake da kwaɗo na kulle makulli, irin su wayan wuta, da kuma aiki da za ta dinga yi irin su kwasa-kwasai na karatu. Za su iya yin kowane aiki, irin kamfanin ƙarfe za ta iya yin ƙera kowane iri na ƙere-ƙere, da kuma shiga kamfani na ƙere-ƙere ko na ƙarfe haka, ko gyaran abin hawa ko gyaran kayan wuta. Sai kuma ƙirƙiro sababbin abubuwa irin su ƙere-ƙere na wani sababbin abubuwa wanda ba a san da su ba, da kuma sana'an walda
course na karatu kuma course ɗinta na karatu za ta yi electrical engineering, finance, chemical engineering, law, music, accounting, banking and finance, irin su criminology and security, linguistic, taxation. Duka kuma a ciki za mu iya tantance mata wanda za ta fi samun ɗaukaka a cikin waɗannan da yardan Allah. Sannan kuma sadakar da ya kamata ta dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka, irin su sadakan kayan wuta, ko irin su za ta iya sadaka da irin su fetur, irin sadaka da su gas kuka, irin sadaka da su ashana, irin sadakan gawayi, irin sadakar itace. Dukka irin wa'annan in tana yi za ta dinga ganin ɗaukaka da buɗe a rayuwarta da yardan Allah. Sannan kuma sunan Allah da ya kamata ta dinga karantawa a duk buƙatun da ta sa a gaba don samun buɗe da ɗaukaka shine ya basiru ya jami'u, ya basiru ya jami'u 416. Insha Allah idan tana duk buƙatun da ta sa a gaba ta dinga yawan karanta wannan addu'a, wannan suna Allah, insha Allah za ta dinga samun buɗe da ɗaukaka, musamman ranar Talata. Kuma tana ɗauke da tauraron Murik ne, a ɓangaren hisabi tauraron Murik ne take ɗauke da shi ranar sa'anta Talata. Duk abin da za ta sa a gaba ta dinga yawan neman nasara ran Talata za ta samu insha Allah. Ko wani abu ne da take so ta tunkara, musamman a ce da a mata zobanta na tauraronta da burjinta, ai duk abin da ta sa a gaba ko neman wani nasara ne ta tunkare shi Talata insha Allah. Kuma zoben yana da kyau a ce ta yi amfani da shi. Sannan kuma a ranar kuma tana ɗauke da tauraron Humra da kuma tauraron Kausaji. Sannan kuma insha Allah sannan kuma za mu zo akwai abubuwa da dama da za mu kawo nata nan gaba. Wannan mun yi bidiyon ta ne na kashi na ɗaya. Mun yi kashi na ɗaya ne, za mu shiga kashi na biyu insha Allah a bidiyo na gaba. Wannan shine bayani akan masu burjin Sauro mata na saurara ka karu. Masu burjin Himlu, wannan shine bayani na masu burjin Himlu. Masu burjin Himlu mata kashi na ɗaya. Insha Allah za mu zo da kashi na biyu a na gaba har zuwa abin da ya sauwaka. Kashi na biyu shi ma ba zai ƙare ba, bayanin na da yawa, amma za mu zo da kashi na biyu shi ma za mu yi abin da muka yi mu tsaya inda muka tsaya. Saboda haka masu buƙatar a fidda musu nasu za su iya bibiyan mu insha Allah. Kuma muna ta baya cewa duk wanda ya saurari wannan bidiyo namu ya mana like, ya mana share, ya mana subscribe saboda mutane sauran al'umma su amfana. Sannan kuma wannan bayanai da kuje muna muku ba bokan kansa, kuma Allah subhanahu wata'ala shi faɗa a cikin alkur'ani mai girma yake cewa idan ka duba suratul buruj duk bayanin Allah ya akan bayani akan burji. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad waja'alna fi sama'i burujan wa zayyana halin nazirin. Hakika mun sanya burje a cikin sama wa zayyana halin nazirin, kuma muka ayata su da wato annaziri na taurari. Su burje din nan su ne manziloli na taurari, kuma muna nan da manzilolin kala-kala ga su guda 20 da wani abu. Sannan kuma shi wannan burji da muke faɗa shi ne ɗabi'a na ɗan adam. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alna rujuman lish-shayatin wa atayna lahum azab as-sayyi. Tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal-ujumi qadim wash-shamsu yanbaghi laha an tadrika al-qamara wa layli sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa alamat wa bin-najmi hum yahtadun wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri kal fasli ayatil liqawmin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana cewa huwa alladhi ja'ala fi samai huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasli ayatil liqawmin ya'lamun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
wannan aya da yake cewa dukkan ayoyin suna da fassarori da sharhi wanda in ce za mu fassara su ne mu kawo bayani akan abin da suke nufi to sai mu shekara ba a kammala ba. Amma wannan aya ta ƙarshe Allah subhanahu wata'ala yana cewa a can yanda yake cewa li ta'lamu adada sinina wal hisab, yace na yi wannan ilimi ne na hisabi don kusan adadin shekaru da lissafi. Ma khalaqallahu illa bil haqq, yace ma khalaqallahu zalika illa bil haqq, yace ban halarci wannan ilimi ba sai da gaskiya. Fasul ayati, wato mun bayyana ayoyi mabambanta daban-daban su zuwa cikin Qur'anin mai girma da kaumi alamuna da mutane sani ya zama wajibi ne mu san ilimin hisabi. Kuma ilimin hisabin nan dole mu san shi ɓangaren aure, mu san shi ɓangaren rayuwarmu. Hatta nan ban waya da kake gani idan baka bada daidai ba ka cire wani abu ba za a same ka ba. Idan ka canza ba za a same ka ba, in ka cire ba za a same ka ba. Haka akan nan ba in ka canza ba kai za a tura ba, in ka cire ba za a komai da ku sani duk abin da ka sani. Shi yasa ba idan ku lura a makaranta na boko, ɓangaren makarantar zamani da ake na turanci, za ka samu abin da ake fara nuna ma yara maths, lissafi, saboda an san menene shine ginshiƙin rayuwarsu gabaki ɗaya. Shi ma Allah subhanahu wata'ala duniyar da lissafi ya yi ta, a cikin lissafi ya duniya. Duk wanda kuma ka gani da lissafi a rayuwa sai ka ga harkokinsa ba ya tafiya daidai. To haka aure, idan baka bi lissafi ba ka san wacce ce za ka aura, sai ga an ce mutum da ganin aure ya talauci, wani kuma ka ji an ce da ganin aure ya samu kuɗi. Duk suna nan bayani, mun kawo bayanin auren ɗaya a gidan ɗaya har zuwa auren gidan tara, suna nan mun kawo su guda 9 ne. Akwai masu ɗaukakan, akwai wanda ba sa kawo ɗaukakan. To dukka dai da na sana'o'in duk muna kawowa, shi yasa muke kawo bidiyoyi na burojan mutane, saboda mutum ya san wace irin sana'a ya dace da shi. Wannan kuma zobe ne na ɗaukaka da kariya da buɗi da bunƙasan arziki. Muna ba da su kala-kala, akwai mai dutse, akwai kuma irin wannan, akwai mai aiki 1, akwai mai aiki 3, akwai mai aiki 100 akwai kuma mai kadimi, wato ruhani kenan. Shi ma yana kawo ɗaukaka da bunƙasan dukiya da alkhairi duka dai. Kuma duk wanda kuɗinsa bai kai ba za mu iya lamuni ya ba da wani abu, mu dinga lissafi yana biyan cikin hankali. Duk taimakon mu haka muke yi insha Allah. Sannan kuma wannan wannan turare ne, shafa shi ake, yana kawo ɓangaren zaman lafiya, ɓangaren miji da mata wanda ba a zaman lafiya, yana kawo ɓangaren mallakan saurayi ko budurwa ko kuma bazawari ko bazawara. Sannan kuma yana kawo ɗaukakan kasuwa da kuma karya sirri da abubuwa da yawa na ɗaukaka, da kuma ɗaukaka wajen shugabanci, harkan siyasa, mulki da sauransu. Wannan kuma na sabulunsa ne, shi ma yana wannan ayyuka, kuma ana iya haɗa su duka biyu. Wannan kuma kamar da muka yi alƙawari a baya, za mu zo muku da sabulu na sanyi. Wannan sabulun sanyi ne mun dawo an ƙaro sababbi insha Allah. Shi kuma na shafawa ne, dukkan sanyin da take damun mutum Allah zai yaye mai da sauran cututtuka. Sannan kuma muna sanar da masu buƙatan fassarar tafin hannu, za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su gaya mana zanen hannun nasu ta kira. Insha Allah za mu fassara musu, mu gaya musu me damuwarsu. Sannan kuma masu buƙatar a fassara musu mafarki kuma insha Allah za mu musu da yardan Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.